Muhammad Bashir Ghana bismillah. Sai dai ban ji dadi ba bai zo tare da alaran ma ba la haula wala quwwata illa billah. Sai Muhammad Bashir Ghana shi zai dauki cikin iyalan sa daya ya dunka zagaye Afrika kenan sai ranar da Allah ya dawo ya mai da shi Ghana. To yau sai gashi kwaram a cikin Najeriya Allah saka da alheri tare da shi bari mu hada shi da alaramma sani bula gombe alaramma sani bula gombe tafaddal bi sura na'am a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه وليكتب بينكم كاتب بالعدل ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل له فليمل وليه بالعدل واستشهدوا شهيدين من رجالكم فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها وأشهدوا إذا تبايعتم ولا يضار كاتب ولا شهيد وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي جعل تحقيق الأمن مقرونا بالإيمان خالصة من الشرك والطغيان قال تعالى الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الرحمن علم القرآن وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وكل من تمسك بسنته وحكم بشريعته إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله يو رانا أسبر ونديداتي وطن أكو معنا هجرانا النبي محمد صلى الله عليه وسلم يو شكرا دبو دري حدود شكرا تلاتين دو حدود دو وطن أكو دقوانا بقوي wanda ya dace da lissafin turawa watan 1 yau kwana 19 shekara ta 2000 da shekara 13 da wata 1 da kwana 19 Allah subhanahu wa ta'ala da ganin daman sa da ikon sa ya sake hada mu a wannan gari muna a gari Najeriya kuma birnin Sokoto jama'a na ahlus sunna wal jama'a na kasashen Afirka da Allah ya hada mu a wannan gari mai imin alkhairi muna gode wa Allah subhanahu wataala da irin wannan ni'ima da irin wannan alkhairi da ya mana muna roƙon Allah subhanahu wataala ya tabbatar mana da wannan ni'ima ya tabbatar mana da wannan alkhairi har zuwa ranar tashin alkiyama mutanen Najeriya Sokoto karatuna da ku lokaci kadan ne da mawdu'un da zan yi magana akai tahqiqul islam li amn al mujtama idan muna neman samun zaman lafiya muna kuma neman Najeriya ta zauna lafiya idan muna bukata izala a zauna lafiya idan muna bukata ahlus sunna na Afirka a zauna lafiya jama'a sai an tabbatar da musulunci kuma a tabbatar da sunna annabi Muhammad idan an karasa sunnan manzon Allah idan an karasa tabbatar da musulunci a ƙasa to ba za a samu zaman lafiya ba dangane da haka karatuna maudu'ina shine tahqiqul islam li amn al mujtama mu tabbatar da musulunci saboda a samu zaman lafiya wannan magana ko wannan mawdu'u magana biyu ne al islam wal amn ma'ana musulunci da zaman lafiya wa'in ga ababa guda biyu su da mu tabbatar a Najeriya a samu zaman lafiya idan muna cewa al-islam me ake cewa al-islam al-islam shine al-istislamu lillah amiƙar da kai ga Allah subhanahu wa ta'ala a tabbatar da bautan Allah shi kadai a kauda kai daga barin bautan wani Allah a kauda kai daga barin bautan wani Allah da shirka da makamantan haka a dawo a tabbatar da musulunci yanda manzon Allah ya zo da musulunci wannan ita ake cewa al-islam jama'a mu koma tarihi mu komi halayen larabawa gabanin zuwan musulunci sa'annan mu dawo baya a Najeriya da Afirka shekaru 30 ko 40 da ya wuce kowace ɗaya daga cikin mu nan ya dubi irin halayen rayuwa mu dubi halayen rayuwar Najeriya mu dubi halayen rayuwar Togo mu dubi na Beni da Ghana sa'annan mu koma Niger kowa ya dubi irin halaye da tabi'o'i da irin yanda mutane suke rayuwa shekaru 40 gabanin fitowar sunna da gabanin karantar da alqur'ani a wayannan kasashe da nake misali yanzu nan mu koma a jahiliya idan ana cewa jahiliya da ka samu mutane a wannan lokacin jahilai ne saboda kalmomi da ke fita bakin mutane ganin ake cewa ilimi ne alhali jahilci ne da wayansu ayyuka da bayin Allah ke aikatawa a ganin cewa ana ganin ibada ne alhali barna ne dangane da haka mu komo halaye na larabawa gabanin zuwan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mutane ne masu bautan wani Allah ana bautan gumaka bal ma da ka samu kowane gida daga Makka kowanne yana da Allah da yake wa ibada idan mutun zai yi tafiya ko in ya dawo daga tafiya yana da gunkin da yake tabarruki a kansa wannan shine halaye
na larabawa kabla al-islam ma'ana gabanin zuwa annabi muhammadu sallallahu alaihi wasallam mu dawo wa'annan kasashe na afirka da nayi lissafi mu dawo misali kamar niger mu dawo misali kamar nigeria ko ghana kowani gida in ka shiga gabanin karantarwar musulunci ko gabanin wa'azi na sunna kowani gida idan ka shiga ana samun laya ana samun ƙwarya ana samun guru ana samun gatari wa'an ga duka al'adu ne gabanin karantarwar wa'azi da an kai na sunna to amma da an ka zo an kai wa'azi na sunna mutane suka fahimci sunna sai an ka watsar da irin wa'annan wannan shine halayen larabawa har yazo ya kai matsayin da larabawa suna kashe ayyansu su dauki jini su zuba wa gumakansu saboda neman tabarruki da makamantan haka imamu ibnu abbas na misali idan mutum kana son ka ga wawancin larabawa ko ka ga jahilcin larabawa yace ka karanci suratul an'am daidai aya 100 da aya 30 nan zaka ga jahilcin larabawa شين قد حسر الذين قتلوا أولادهم قد خسر الذين قتلوا أولادهم سفها بغير علم وحرموا نعم وحرموا ما رزقهم الله نعم قد ضلوا وما كانوا مهتدين idan kana son kaga jahilcin larabawa kad hasira alladhina katalu auladahum safhan bighayri il duk wa'anda suke hakika wa'anda suka kashe ayyansu saboda jahilci da wawanci kamar yanda nayi misali larabawa ne su kama ayyansu su kashe akwai gyara cikin ayon ko wa harramu ma razaqahumullah iftiraan ala allah qad dhallu wa ma kanu muhtadi allah subhanahu wa ta'ala yana karantar da mu yana nuna mana halayen larabawa gabanin zuwan annabi muhammadu sallallahu alaihi wasallam wa'anda suka kashe ayyansu saboda jahilci saboda rashin fahimta saboda rashin jahilci da rashin fahimtar aqida Allah ce qaddallu lalle wa'anda mutane sun bace jama'a irin wannan misali idan muka dawo tarihi a wannan kasa da kuma kasashe da nayi misali muna kashe ayyanmu akan jahilci muna kashe ayyanmu saboda rashin fahimtar aqida da makamantan haka dawa a dauki ciki a je kuma a zubar wa'anda duka kashe aya ne ɗan uwa masu imani mu fahimci mu gane cewa wannan aya da imamu ibnu abbas yayi mana misali a cikin suratul an'am idan muka koma a tafsirin imamu qurtubi akwai wani kissa gajeriya wanda an ka karantar da mu a ƙarƙashin ita wannan aya zamanin annabi muhammadu sallallahu alaihi wasallam akwai wani bawan Allah idan manzon Allah ya shigo masallaci yana tarar da wannan bawan Allah zaune yayi tagumi yana nunin alaman damuwa yana nunin alaman tashin hankali tare da wannan bawan Allah manzon Allah ya tambaye wannan bawan Allah menene ke sa ka tashin hankali menene ke sa ka damuwa yace ma'aikin Allah nayi laifi nayi zunubi nayi kuskure a jahiliya gani nike cewa wannan musulunci ma da na shigo ba zai share wannan laifi da nayi ba manzo Allah ya ce menene kuskurenka yace ina tare da matana Allah ya azurta muna da diyama ce yariya ta girma ta kai matsayin za a mata aure saboda ina ganin jahilci da kuma bakin cikin cewa an haifa min da diyama ce na ce wa uwarta ta shirye yariyan za ta yi min rakiya mu je kauye a takaice wannan bawan Allah sun yi nisa a bayan gari ya dauki yariya ya jefa a rijiya yariya tana kuka tana baba taimake ni baba fiddani cikin wannan rijiya baban yayi hakuri har yariya ta mutu ya dawo gida ya ce wa matarsa na kashe ta saboda mu fita cikin kunya jama'a wannan jahilci ne muna fata Allah ya kare mu wannan shine halin larabawa wannan shine halin larabawa gabanin zuwa annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam wannan kuma shine tabi'o'in mu halayen mu wurin hada Allah da ibada wurin daukan wani abu ana tawassuli da shi wurin zuwa wurare daban-daban wa'anda yake musulunci ya haramta ana cikin wannan hali
jama'a sai ga manzon Allah ya zo duniya, Allah ya aiko annabi, da manzon Allah da ya zo sai ya zo da alqur'ani. Wannan alqur'ani shine constitution na duk duniya. Idan kana neman samun tsira duniya da kiyama, to ka koma a cikin alqur'ani. Yaya za a yi aure? Yaya za a nemi arziki? Yaya za a yi tarbiyyar ƴaƴa? Yaya da a zo a nemi sana'a? Da makamanta haka, sai da Allah ya tattara su ya sa a cikin alqur'ani. Jama'a, mu koma a cikin suratul ibrahima, mu dubi farkon aya. Allah na gaya wa annabi, ya ce kitabun anzalnahu ilaik, kitabun anzalnahu ilaik litukhrijan nasa min adh-dhulumati ilan nur litukhrijan nasa min adh-dhulumati ilan nur bi'izni rabbihim ila sirat ila siratil azizil hamid. Allah subhanahu wa ta'ala yace kitabun anzalnahu ilaik, littafi ne da na saukar maka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila nur, domin manzo Allah ka fidda mutane cikin duhu na jahilci da al'ada, ka fidda mutane cikin duhu na shirka, a fidda mutane cikin duhun kafirci da bautan wani Allah, zuwa ga haske na imani da aqida da sunna, bi idin rabbihim, da yaddan Allah subhanahu wa ta'ala. Jama'a, mun fito sassa a Najeriya, mutanen Burkina Faso suna wannan wurin, mutanen Togo suna wannan wurin, mutanen Benin sun halarta wannan wurin, mutanen Ghana an halarta wannan wurin. Jama'a, ba komai ba, yaddan Allah da ganin daman Allah. Allah ya hada mu wannan gari, ba iyawan mu bane, ba ilimin mu bane, ba karfin mu bane, ba arzikin ka bane, ba wayon ka bane, ba dabara bane. Ganin daman Allah ne ya cusa maka shari'a, ya kuma cusa maka imani, saboda ka zo ka halarci wannan bigirin, saboda kai ma ka ji maganar Allah, ka samu tsira duniya da ranar tashin alkiyama. Wannan babban ni'ima ne, wannan babban baiwa ne da Allah ya yi mana a wannan kasa. Muduba a Ali Imran aya 163, Allah ce laqad mannallahu alal mu'minin, laqad mannallahu alal mu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Laqad manna Allahu ala almu'minin, Allah ya yi wa masu ni'ima babban fadala. Ahlus sunna wal jama'a na Afrika, Allah ya yi mana babban baiwa, ya yi mana babban fadala, ya yi mana babban ni'ima. Idh ba'asa fihim rasulan min anfusihim, Allah ya aiko da manzo dan uwansu ne, mutum ne kaman su, ba mala'iki bane, ba aljani bane, ba dabba bane, manzo Allah mutum ne. Yatlu alaihim ayatihi, yana karantar da mutanen Makka ayoyi na alqur'ani, kamar yadda an ka samu malumma na izala, malumma na Afrika, suna karantar da mu alqur'ani, suna fahimtar da mu sunna annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suka fidda mu cikin al'adu da tabi'o'i, an ka fidda mu cikin gargajiya, an ka fidda mu bautan mutane zuwa ga bautan Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma amma wa in kanu min qablu lafi dalalil mubin. Jama'a, gabanin wa'azi a Najeriya, mu dukkanin jama'a muna da cikin bata, muna cikin kuskure, daga cikin mu an samu mashayan giya, daga cikin mu an samu mashayan kwaya, daga cikin mu an ka samu ɗan rataye laya, daga cikin an ka samu ɗan rataye guru, daga cikin an samu wani yabin da laya da kwado da makamanta haka. Amma jama'a, wa'azin ahlus sunna wal jama'a ya fidda mu cikin wa'annan halaye da wa'annan tabi'o'i, har Allah ya hada mu a wannan bigiri. Mutanen Najeriya, mutanen Afrika, a gode wa Allah da irin wannan baiwa da Allah subhanahu wa ta'ala ya mana. Wannan shi ake cema al-Islam. Mu dawo al-amni, zaman lafiya. Na yi bayani a dazu, ba da mu samu zaman lafiya a Najeriya ba, ba da a samu zaman lafiya a Afrika ba. Nur, ka dubi aya 55. وعد الله الذين آمنوا منكم وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات
ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. أهل السنة والجماعة malumman Afirka da anka hadu a wannan gari, sako na zuwa ga jama'a, sako na zuwa gare ni. Wa'adallahu alladhina amanu minkum wa amilus salihat. Allah ya dauki alkawali daga cikin mu nan, wa'anda suka yi imani da Allah, wa'anda suka yi aiki saboda Allah, wa'anda suka tsarkake zuciya saboda Allah, wa'anda suka yi aiki suka taimaka ma addini, wa'anda suka dauki dukiya suka taimaka ma musulunci, wa'anda suka dauki ilimin su suka taimaka ma bayin Allah, wa'anda suka dauki mulki suka taimaka ma addini. Allah ya dauki alkawali, wa'adallahu alladhina amanu minkum wa amilus salihat liyastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim. Yanda sahabban manzo Allah suka samu rinjaye a duniya, yanda sahabban manzo Allah, Allah ya mallaka musu duniya. Jama'a, in muka yi imani mu ma haka Allah zai mallaka mana duniya, ba Najeriya ba. Allah ya mallaka mana duniya, Allah ya mallaka mana ko'ina. Kowane gida ka shiga dole ka ji ana karatun sunna, do'ina ka shiga dole ka ji ana karantarwar sunna, saboda mun yi imani da Allah, mun tabbatar da akida ta yanda Allah yake bukata. Kama sta'alafa alladhina min qablihim, ku koma baya a Najeriya shekaru 30 ko 40. Shekaru 30-40 da ya wuce a Najeriya, ana wa'azi cikin kwanciyar hankali haka da natsuwa, ana wa'azi sai jifa, wa in ma ka ji an yi kashi, wa in ma ana duka, wa in ma zagi, ba abin da ba a yi ba, ba irin rikicin da ba ku gani ba a wannan Najeriya. Amma yau ka duba inda ake zaune, ana wa'azi kwanciyar hankali da natsuwa, har manyan ƙasa, gwamnati da su wane ne suna halartar wannan wa'azi. A Ahlus Sunna mu ce Allahu Akbar. وليبدلنهم من بعد خوفهم امنا وليمكنن لهم دينه الذي ارتدى لهم. سألنا الله يا تبتر من الدين مسلنشي muna sallah ko'ina, mun gina masallatayya, mun gina varsity ko'ina, muna da shi. Allah ya yi mana, me yasa? Saboda mun dawo mun tabbatar da Alkur'ani. Sa'annan muna wa'azi kwanciyar hankali da natsuwa, wa'anda jiya suke jifan mu da bindiga, yau mu ke wa'azi kuma suke kare mu kuma da bindiga. Amma abinda nake muku kuka shine, waman kafara ba'da zalik. Jama'a, duk wanda ya koma baya bayan wannan ni'ima da wannan nasara da wannan haɗin kai da irin wannan ni'ima da irin wannan baiwa da Allah ya yi wa Najeriya da Afirka gabaki ɗaya, in ji Allah ya ce fa ula'ika humul fasikun. Kada ka koma baya, kada ka ja da baya, kada mu zawo wani abu. Jama'a, mu yi imani, mu tabbatar da aƙida. Allah ya yi mana babban baiwa. Ku koma ku dubi Alkur'ani, mu koma cikin suratul Anfal, mu dubi aya na 25. Allah ya ce wazkuru iz antum qalilun mustad'afuna fil ardi takhafun an yatakhatafakum an-nasu fa'awakum wa ayyadakum binasri wa razaqakum min at-tayyibati la'allakum tashkurun. Ahlus Sunna wal Jama'a na Afirka, wazkuru iza antum qalilun mustad'afuna fil ard. Jama'a, ku tuna, iza antum qalilun, a lokacin da kuke kadan ba ku da yawa. Ku tuna a lokacin da kuke kadan ba ku da yawa. Agaji, ku tuna lokacin da kuke kadan ba ku da yawa. Malumman Najeriya, Ahlus Sunna, mu tuna lokacin da muke kadan ba mu da yawa. Allah ta wazkuru iza antum qalilun mustad'afuna fil ard. Ba ku faɗa Najeriya aji, ba ku magana Najeriya aji,
ba abinda za ku fada Najeriya aji saboda me ana cikin rauni muna kadan ba mu da masu kudi ba mu da hukuma ba mu da manya kowa ba shi tare da mu jama'a kada ku manta yau an yi yawa muna da gwamnati ku mai da agogo baya ku yi tunanin shekaran jiya da ya wuce tahafuna an yatahatafakum an-nas fa'awakum wa ayyadakum binasrihi yau sai Allah ya tattara mu wuri daya Najeriya an hadu an zo da Ghana abin wannan nasara ba na Najeriya bane nasara ne ga baki daya na sassan Afrika har duniya ga baki daya jama'a mutuna Allah ya tattara mu wuri daya ya ba mu nasara nasara da muka samu ba wai nasara masu kudi bane ba nasara na kowa bane ba nasara bane na iyawan mu bane nasara ne daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala man nasru illa min indillah inna Allah azizun hakim jama'a mu kabbara wa Allah wannan nasara ba namu bane ba iyawa bane karatu na nasiha na zuwa ga al'umman duniya ga baki daya wannan nasaran ba namu bane ba iyawan mu bane daga wurin Allah ne subhanahu wa ta'ala Allah ne ya taimaka mana ganin daman Allah da ikon Allah mu samu irin wannan cigaba a samu wannan nasara a samu wannan taimako ɗan uwa masu imani na ce da ku ba karatu da yawa zan yi da ku ba idan muna neman zaman lafiya muna neman cigaba a cikin wannan ƙasa jama'a mu zo kan al-ijma'il kalma mu bar kalman mu yazo daya magana mu iri daya shawara iri daya fikira mu iri daya uniform mu iri daya magana mu iri daya muna tsaikan alqur'ani da hadisi annabi muhammad ijma'il kalma izala kudawo mu dawo adawo kan kalma daya mu dawo kan kalma daya wa tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون إجماع الكلمة كلمة متزود أي نيجيريا مجنة متزود أي نيجيريا منفى متزود أي نيجيريا مكامة هنو إريد أي مزمع أواد أي أباد أي بانينة ركوبة الله كما مجنة ركوتك القرآن وقوم آل إمران آية دريد آية أي واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء كنتنا شاكران جيا مو مجياني بان مغانا دكي باك مغانا دني بان حركة دكي باك حركة دني بان زوا سونا جدنك باك زوا سونا ورينا نيدا كي بامو دا حركة نيدا كي بامو دا كومي إذ كنتم أعداء أما فعلف بين قلوبكم بالإسلام sai Allah ya hada mu da musulunci Allah ya hada mu da kalmar alqur'ani Allah ya hada mu da sunnar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama amma kada mu manta gaba da kiyayyen juna da makamanta haka zai jefa mu cikin halaka ne ran duniya nan har ranar tashin alkiyama ahlus sunna wal jama'a Najeriya mu hada kanmu mu zama al'umma iri daya kaga wannan jama'a wallahi kada mu yaudare Allah da annabi يا أيها الذين آمنوا لا تهونوا الله والرسول وتهونوا أماناتكم وأنتم تعلمون والله كذا ميودر الله دمن زو الله كذا مزامنا تروا مسنة أباكي أما زوتي مباشي سنة من كرب وعزيد أباكي أما زوتي أبشيكبا جما قوة إساك مجار الله نن دنيا وإما يو وإما أنجما وإما قوبي مدكنا بأزو أنمي مبلا أسامي مبا الليل مهما طال فلا بد من طلوع الفجر والعمر مهما طال فلا بد من دهون القبر اذا وليت الامور قوم ليلى فاعلم بانك بعدها محمول جماعه والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته